sai mazajen fama jami'an tsaron Nijar FDS. A jihar Talabere kamar yadda muka samu labari a halin yanzu, jami'an tsaron mu masu tarin albarka sun yi wani operation na musamman wanda ba kasafai aka cika yin irin shi a cikin kasar ba, wanda aka ba suna Barkono. Operation na musamman wanda ya kawo ƙarshen mutane masu ɗauke da makamai kimanin 50 bayan da jami'an tsaron suka yi ruwan wuta a wasu wurare a cikin jihar ta Talabere. Kowa dai ya sani jami'an tsaron FDS suna ci gaba da aiki na musamman wajen ganin sun tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasa gabaki ɗaya. A wannan yanayin jami'an tsaron masu albarka suka yi balabalan wuta a wasu sansanai na mutane masu ɗauke da makamai wanda suke jihar Talabere da nasarar kwato tarin dabbobi masu tarin yawa wanda aka maido ga mamallakansu. Wannan operation an yi shi a jihar Talabere kamar yadda aka bayyana a wannan makon ko kuma a kwana 7 da suka gabata. Ba shakka wannan operation yana daga cikin abubuwa masu mahimmanci ko kuma ce sakamako wanda suka fi shan hankali na mutanenmu. Har ila yau dai a jihar ta Talabere ba iya wannan aikin kawai jami'an tsaron na FDS suka yi a wannan operation mai suna Barkono a jihar Talabere ba, a'a akwai ayyuka daban-daban wanda jami'an tsaron suka yi wanda suka hada da babbake wasu ababen hawa wanda suka yi kokarin tserewa lokacin da jami'an tsaron suke kokarin kama su. Hakan ya faru so tarin yawa a jihar ta Talabere, wanda kuma an yi hakan ne ba don komai ba domin tabbatar da tsaro da inganci na zaman lafiya a jihar ta Talabere a ƙarƙashin jagorancin jami'an tsaron masu albarka. A yammacin kasar kuma a reshiyon Kintifa kamar yadda aka bayyana wani operation na musamman kamar wato a wani operation wanda aka ba suna na Lewa wanda aka yi shi a jihar ta Difa. A yankin Tumur, yankin da yake cikin jihar ta Difa, jami'an tsaron sun yi gaba da wasu mutane masu dauke da makamai, inda jami'an tsaron suka fatattake su, haka zalika suka yi nasarar ganin bayan daya daga cikin su wato wani mai dauke da makamai. Wannan kuma ya kawo ƙarshen rayuwar shi. Haka zalika an samu dawakai guda 3 da wasu kayayyaki daban-daban na amfani na yau da kullum a cikin dawakan, wanda yana safar wannan ne domin ɓace ma jami'an tsaro masu tarin albarka, amma jami'an tsaro FDS sun yi nasarar gano shi. Haka zalika sun ga wato bayan wani a garin Guba, wato sun yi nasarar ganin bayan wani mai dauke da makamai a garin Unguba. Haka zalika an yi nasarar kama wasu kwayoyi daban-daban daga hannun mutanen yan cikin kungiyar Boko Haram, wanda jami'an tsaron mu suka yi nasarar kamawa bayan da suka ga bayan shi wannan. Haka zalika an kama wasu mutane guda 2 da rai a garin Gimi, wato a garin Gingimi. Wannan dai yana zuwa daidai da lokacin da jami'an tsaron ne suke ci gaba da yin tankaɗe da rere ko kuma yin bincike na musamman akan duk wasu masu zirga-zirga a cikin ƙananan garuruwa da kuma cikin dazuzzuka. Jami'an tsaron namu suna yin bincike da tankaɗe da rere domin tabbatar da cewa wato hakan duk ya faru ne a ranar 6 ga watan Janvier shekarar 2025 a garin na wato Gingimi. Jami'an tsaron mu sun yi nasarar kamawa. Wato a ɗaya bangare kuma jami'an tsaron dai a duk a cikin jihar ta Difa a operation ɗin na Lewa, jami'an tsaron mu masu tarin albarka sun kama wani daga cikin mutane masu safarar kayayyaki wanda suke kai ma mutane na masu ɗauke da makamai, wanda aka kama shi da bidinna daban-daban na mai na bidanji ko kuma juye wanda ake ma babura, wanda aka kama shi da kudirin zai kai ma mutane masu ɗauke da makamai. Haka zalika ta hanyar shi an kama wani daga cikin abokan aikin shi wanda yana daga cikin mutane wanda ake zargi da wato alaka da kungiyoyin nan masu dauke da makami, duk dai a cikin operation kin na Lewa a jihar ta Difa. Wannan kuma ya zo ne a garin Tumur. Jami'an tsaron mu a takaicin takaitawa dai abin da suka samu a region kin na Difa. Idan muka dawo region na Agadez, a wani operation na garkuwa ga jami'an tsaro masu lamba 2 da kuma lamba 8, jami'an tsaron masu tarin albarka sun yi wani operation ko kuma wato wasu kame-kame na musamman a region Agadez a yankin Tabarkat. Jami'an tsaron mu FDS sun yi nasarar cafke wasu motoci masu fataucin mai daga kasashen ketare wanda suka hada da Toyota wato motoci irin wanda ake amfani da su a cikin dazuzzuka da tarin mai wanda yake da matukar yawa, wanda wato motocin makare da mai daban-daban kimanin bidon na litar 50 guda 100 da wasu yan kai. An siyo shi daga kasashen makota, sai dai ba a bayyana wata kasa ba. Wato a yankin dai na Ambushor da kuma Asger, jami'an tsaron mu masu tarin albarka FDS din dai har ila yau sun kama wasu motoci guda 2
wanda ake safara wasu kayayyaki daga wasu kasashe zuwa cikin kasar tamu. Kamar yadda muka sani dai, region din Agadez tana daga cikin region masu matukar kwaɗi wanda muke da iyaka da kasashe daban-daban. Haka zalika an kama direbobin da suke cikin motar, sai dai ba a bayyana huskokinsu ba domin al'amari na tsaro. Idan muka kewayo region din ta Talabiri, a wannan operation na Almahau wanda jami'an tsaro na Talabiri suke, sun bayyana irin nasarar da suka samu, wato sun bayyana irin gudunmawar da suka bayar a garin Filingi, wato suka ba da gudunmawarsu na tabuloli ga matasan ɗalibai ko kuma makarantar ƙananan yara domin ba da gudunmawar tasu. Al'ummar kasar mu gabaki daya a takaicen takaitawa dai, sakamakon da jami'an tsaron mu FDS suka samu a cikin fadin kasar nan gabaki daya a kwana 7 da suka gabata, kamar yadda aka bayyana. Bayan da jami'an tsaron namu masu tarin albarka suka yi ruwan wuta a wurare daban-daban a cikin fadin kasar da zimmar ganin bayan duk wani mai taurin kai ko kuma mai kokarin ganin cewa ya kawo cikas ga ci gaban da kasar mu take fuskanta, jami'an tsaron mu sun yi barin wuta a wurare daban-daban da zimmar babbake duk wani mutum wanda yake ganin cewa shi ba zai tsaya ya rungumi zaman lafiya ba ko kuma ba zai yarda a gina ƙasa da shi ba. An hallaka kimanin mutane wato 70 wanda a lahira an babbake su ta hanyar kuna, wato jami'an tsaron mu sun yi nasarar yi musu hakan. Haka zalika an kama kimanin wasu guda 44 da ransu wanda aka kama su a wurare daban-daban a cikin fadin kasar, wato kasar mu ta jamhuriyar Nijar. Bayan da haka kuma jami'an tsaron sun yi ruwan wuta a sansanai daban-daban na mutane masu dauke da makamai da zimmar lalata duk wata mafaka ko maboyar su wadda suka dogara da ita a cikin lungunan da suke boyo. Haka zalika an bayyana kama kwayoyi da hudar iblis da abubuwa daban-daban a wannan operation din daban-daban a cikin kasar, sai kuma tarin dabbobi wanda aka mayar da su ga mamallakansu a cikin kasar. Haka zalika an yi nasarar kwankwale wasu abubuwan fashewa da su mutanen suka ɗanɗana a bakin hanyoyi da zimmar jami'an tsaro ko kuma ma'aikata ko kuma wararen wato warar hula al'umma na cikin gari su hau su taka su fashe da su. Amma alhamdulillahi jami'an tsaron mu FDS sun yi nasarar dakile duk wannan abubuwa. Ya ku al'ummar ƙasa na Nijar baki ɗaya, al'amarin da ya shafi harkar tsaro abu ne mai matukar muhimmanci kuma yana da sarƙaƙiya, saboda haka ake buƙatar kowane ɗan ƙasa ya ba da tashi gudunmawa domin ganin cewa an daƙile duk wani barazana ta tsaro da tashe-tashen hankula a cikin faɗin ƙasar mu gabaki ɗaya. Hakan ya sanya jami'an tsaron suka ware lambobi daban-daban na musamman wanda za a iya kira kai tsaye, kuma yana da kyau mu san dokoki, wato harkar ta'addanci ita ce babbar aibu, ba ta gudunmawa a tattare da su abu ne wanda yake da matukar wato bakin ciki, kuma ba da duk wasu kayayyaki wanda za su daure musu gindi haka zalika babban laifi ne. Wannan ya sanya aka ware lambobi kamar yadda muke gani ga sunan a cikin hoton nan domin kira a buga a bayyana irin matsalolin da yake akwai a kasar. Sai kuma batunmu na biyu, irin ci gaban da aka samu a harkar rayu gonakai da noman rani a cikin kasar mu jamhuriyar Nijar. Alhamdulillah, babban ci gaba da sauyi cikin gaugawa shine muke gani a cikin kasar mu. Bayan da aka yi ayyuka na gyare-gyare 'yan watanni 2 da suka gabata, alhamdulillah gonakai sun dawo tsanwa. Haka zalika kayayyaki sun yi matakar kyau a bukunan kayatarwa. Nan mana a yankin Ingal, kamar yadda aka bayyana, babban aiki da ma'aikatar samar da cima ko kuma raya gandun daji a cikin kasar mu baki daya, wato wadda ake cema ONAHA, ta yi aikinta na musamman wanda ya sha hankalin al'umma a cikin kasar gabaki daya. Idan muka diba dai, nan wuri ne wanda aka mayar da shi gona inda ake noman alkama da wasu abubuwa makamantan wannan. Manyan muhimman abubuwa wanda shugaba ya ce lalle su ne ya kamata a ba ma karfin gwiwa a harkar noma da ake a cikin kasar mu, sabanin abin da ake yi a da. Gwamna na jihar Agadez har da shi aka zo aka yi gani ko kuma aka ba ido abinci a wannan garka ko kuma wannan babbar gona, inda ya zo da tawaga ta musamman wadda suka yaba da kuma jinjina ga wannan babban aiki da ma'aikata ta yi. Daya daga cikin daraktoci ko ma'aikatu ko shugabanni na ma'aikatar ta ONAHA ya bayyana farin cikin shi bisa ganin matakin da wannan ma'aikata ko garka ta kai na ganin cewa ta ɗauki hankalin al'umma, kuma an yi aiki ka'in da na'in wajen ganin cewa an raye wannan wuri ya zama gona ko kuma babban sansani wanda zai rinka fitar da abincin da miliyoyi ko dubban al'umma za su rinka amfana da shi, ba dai daga ƙasa ba ko kuma ma'aikata, sai dai wani abu. Alhamdulillah, Allah ya hore mana.
Tawagar gabaki daya wadda ta halarci wannan wuri ta zo a ƙarƙashin gwamna na jihar Agadez gabaki daya, kasantuwar cewa region da Agadez muke. Wato sun bayyana jin daɗin su da farin cikin su bisa ganin cewa wannan babban aiki da aka yi yunkurin ganin tabbatarwa aiki ya tabbata, kuma an tabbatar da cewa wannan abu ne wanda duk wani ɗan ƙasa ya kamata ya yi alfahari da shi. Uwa uba shugaban ƙasa wanda yake kwana da tashi da burin ganin cewa ƙasar mu mun kai matakin da bamu dogaro da kowa. Haka zalika jinjina ta musamman ga su ma'aikata wanda suka bada gudunmawa 100% da kuma tsayawa da kafafuwansu ganin cewa wannan alƙawari da aiki da nauyi da aka ɗora a wuyansu sun yi ƙoƙarin sabke shi. Saura mu 'yan ƙasa akan duk matakan da aka ɗora mu ko matsayin da aka bamu ya kasance mun ɗora mun yi abin da ya kamata, domin ya kasance an waye gari duk wasu sansani ko magazin na ajiyar abincinmu mun cika shi idan a bangaren noma muke aikinmu. Wato yanda sai kaga Elkama ta fitar da kai ko kuma ta fitar da nau'in abinci sun yaba kuma sun shinshina, musamman ma yanda aka gani abinci ya fito bisa inganci ba ta hanyar komai ba, ta hanyar samar da ruwan da Allah ya hore a ƙarƙashin ƙasarmu a yi ban ruwan shi ga shifka. Abin da ake bukata kawai ya kasance ma'aikata shajirtattu da kuma ƙarin ilimi ga masana. A takaicin takaitawa kenan yanda al'amarin ya kasance. Les terres ayant été aménagées, les exploitants ont bénéficié d'un appui de 7050 kg de blé et 235 kg de maïs. Un appui qui, conformément à la politique de l'État consistant à promouvoir les cultures céréalières, leur a permis d'emblaver 45 hectares en blé et 2 hectares en maïs pour une production escomptée de 139 tonnes, toutes spéculations confondues. 2 mois après l'ensemencement, les épis de blé pointent aujourd'hui vers le ciel, présageant une belle moisson pour les exploitants dont les visages expriment la satisfaction. Mun kama aiki yau dai mu waka tuzo kun ga abun da alkama yadda tabbata wanga aiki amfani da wasa ya kawo mu ba mu kadai ne Niger duka sai amfani tun da cikin 0.5 ka iya ka samu ton Allah ya ci da ka akwai amfani, akwai alkama, akwai kyawa, akwai dusa cikin alkama, kuma ya nuna mu babban farmasiyon ke mu iya maraye nan ne, mu fido abinci nan ne, maraye nan ne, shinkafa wannan da menene da yake zuwa ba masa inda ya fito ba. Za mu ci da kanku, mu ci da dan uwanmu, da mu ci da dan makwabcinmu wanda suke kusa da mu. Kuma aiki bayan na aikin shekara guda na rayuwa ne, na kullum sai ka mutu ka bar ma iyali ka wadancan sun mutu aiki dindindin. Wanga aiki cikin Nijar inda mun samu ana yin shi, da Nijar ya fita wannan masala duk, da shi mu mun fita sa masala tun daga tabarakallah ga alkama na. Yanzu abin da muke so kawai a kawo muna kayan da za ana sussuka wannan, ana raba alkama da wannan salte wannan hakin nan kawai yanzu muke so, amma alkama tabarakallah yayi aiki yayi kyau, wallahi yayi kyau 100%. Allah mishi albarka, Allah kama ma gwamnati wannan namu, Allah kama ma iko namu, Allah kama Firidan Republic Abdurrahman Chani. Assalamu alaikum. Ni sunana Ismail Al-Husaini, mai kula da harakar wannan cikin gandare na Tigirut wannan. Da sunan jama'a wanda nake wakilta zan kai godiyansu zuwa ga wannan gwamnati wanda ta kama musu. Alkama ita ce rayuwa duniya gaba da, tunda mun ga abubuwan da ake duka abun da ake ci wanda ake sarrafa cikin alkama ake yi shi. Kenan rayuwa ta sake, za ta sake zani cewa dai tunda an samu cimaka. La satisfaction est d'autant plus grande que les bons résultats qui sont en train d'être obtenus sur les périmètres irrigués de Tigir 1 et 2 témoignent d'une bonne mise en œuvre du programme Grande Irrigation au niveau de la région d'Agadez. Nous pouvons nous réjouir de ce que nous avons vu aujourd'hui sur le terrain. Le travail qui a été fait, le résultat est là, sous nos yeux, il est palpable. Et je pense que nous ne pouvons que saluer la vision du président de la République, chef de l'État, le général d'armée Abdurrahman Tiani, qui a fait du programme Grande Irrigation une priorité pour que la souveraineté alimentaire
la sécurité alimentaire soit une réalité pour l'ensemble des Nigériens. Et c'est la preuve, s'il en était besoin, qu'au Niger, nous n'avons pas besoin de tendre la main pour manger. Nous avons l'eau, nous avons la terre, l'État a mis les moyens et aujourd'hui les résultats sont là, sont palpables. Et nous ne pouvons donc qu'encourager les Nigériens à travailler la terre. C'est la solution pour que ce Niger puisse être véritablement indépendant et prospère. Nous avons vu les différents producteurs, nous avons lu la satisfaction dans leurs yeux et le plaisir immense qu'ils ont eu de redécouvrir que ces périmètres pouvaient être mis en valeur après plusieurs années, je dirais, de mise en jachère. Et aujourd'hui, c'est le peuple nigérien qui va profiter, qui va bénéficier de ces différentes récoltes. Au bout de 2 mois, nous avons déjà vu ce que ça va donner et nous espérons les récoltes dans maximum 1 mois et demi. Cela veut dire qu'au cours de l'année, cela peut être fait à minimum 2 à 3 reprises. Et c'est pour dire que cette refondation, je dirais cette fondation verte dans laquelle le Niger s'est inscrit, c'est vraiment la voie vers laquelle nous devons tous adhérer pour que le Niger assure définitivement sa sécurité alimentaire. Donc c'est avec beaucoup de satisfaction que nous avons effectué le tour de ces périmètres en compagnie des responsables de l'ONAHA, donc le DG et le PCA, qui nous ont accompagnés ce matin. Et je pense que la satisfaction elle est immense de voir un terrain, je dirais autrefois aride, aujourd'hui reverdi sur plusieurs dizaines d'hectares. Nous espérons que les nouveaux périmètres à mettre en œuvre au niveau de la région d'Agadez, notamment Tigiri 3, qui fait près de 90 hectares, connaîtra également un succès aussi éclatant que celui-là. La satisfaction est donc réelle et grande, mais elle le sera encore plus parce que le programme Grande Irrigation, dans sa mise en œuvre dans la région d'Agadez, consiste également à la réalisation de nouveaux aménagements, notamment au niveau de Tigri 3, où la disponibilité des engins ayant été utilisés pour les travaux de réhabilitation des périmètres Tigri 1 et 2 a permis d'anticiper les travaux avec la réalisation d'une digue de protection en terre poussée et le début de fonçage des forages. Il y avait une programmation de départ. Et dans cette programmation de départ, il était prévu 2000 hectares de nouveaux aménagements dans la région d'Agadez. Il y a tout un programme qui suit la grande irrigation, dont le projet qui participe de temps en temps. Aujourd'hui, on a commencé 90 hectares de Tigri 3. Donc, et on attend notre cahier des charges de cette année qui va nous être produit par le ministère de l'Agriculture via le général. Et en fonction de ça, on saura exactement pour cette année qu'est-ce qui est prévu pour Agadez Bourem. Ce qui est sûr, on est là. Vous avez vu, aussitôt qu'on a terminé ici, avant même qu'on ait l'OS de service, on a démarré le 3e périmètre. Donc ce qui est sûr, le kit qui sera à Agadez, on peut balancer des engins, mais on aura toujours un kit prêt à entamer ce qui nous sera proposé pour l'année 2026. Donc la grande irrigation, c'est toutes les régions avec son kit. Et dans chaque région, jusqu'à présent, il n'y a aucune région où on a fini et on a quitté. Les moyens sont toujours au niveau de la région pour continuer notre cahier des charges. Avec le programme Grande Irrigation du président de la République, chef de l'État, le général d'armée Abdraman Tiani, programme dont les premiers résultats apparaissent au grand jour sur les périmètres irrigués de Tigiri 1 et 2 dans la région d'Agadez, le Niger s'engage dans la voie d'une véritable révolution verte. L'accroissement des terres cultivables, l'introduction de variétés de céréales à haut rendement, l'intensification de l'irrigation et l'utilisation massive d'engrais chimiques et de pesticides auxquels on assiste permettront en effet d'augmenter considérablement les rendements afin d'assurer la sécurité alimentaire aux populations nigériennes.